karin bun ajiya muna da maganin dake kona ciyawa kurmus maganin tsaka da kadangare maci zaina cikin gida maganin cututtuka na ganyayyaki da bartumatur ko kabeji akwai mu da taki shaka fashe na amfani ga kuma propurpose mai kashe ciyawa ya bar shinkafa maganin ciyawar waken suya waken hausa har da ma barkono lallai ne manoma kayan ku ya tsinke a bakin kaba damunar bana za ta fita daban da saura idan kuka yi amfani da kayayyakin Jubeli Agrotech ya game ko ina ga masu bukata yana nan a hannun